A wannan bidiyon da na kawo muku yau, na kawo muku wata hanya ne, hanyar da za ka samu kuɗi da email. To ta yaya za ka samu kuɗi da email? Na san wasu kawai suna jin email ne amma ba su san hanyoyi da yawa ana samun kuɗi ne ta hanyar email ba. So wasu kuma na san ba su ma iya buɗe email ɗin ba. So idan ka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe baka tare ba, zan nuna ma hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da email account. Maraba da zuwa Fikira Tech TV. Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku danna mana like domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana. Maraba da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So idan ka biyo ni tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon, zan nuna ma hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da email. So na san wasu suna tarewa. So idan kana tare bidiyo, so gaskiya ba za ka taɓa samun kuɗi a online ba da wayarka. So dole sai ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. So shine zai sa ka ga hanyoyin da na bi da ke samun kuɗi, ko in ce na samu kuɗi a online. So da farko dai za ka shiga cikin settings naka. Mun shiga cikin settings, so sai ka zo ka shiga cikin account. So da zarar ka shigo cikin account, sai ka taɓa add new account. Sai ka zo ka shiga Google. So a nan za ka tura password na waya naka domin ƙirƙirar email. So sai mun jira ya buɗe mana. Zan skipping ɗin gurin nan. Idan ya buɗe mana, insha Allahu sai mu ɗaura daga inda ya buɗe. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe. So za ka zo ka taɓa create account, sai ka zo ka taɓa for my personal use, sai ka zo ka sa first name naka nan, first name, sai ka zo ka sa last name, sai ka zo ka taɓa next, sai ka zo ka taɓa watan da aka haife ka, February. Sai ka zo ka sa ga watan nawa ga wata. So bari mu sa 5 ga watan shekarar 2002. So sai ka zo ka zaɓi gender naka, in ke mace ce female. So idan kai namiji ne sai ka zo ka taɓa male. So sai ka zo ka taɓa next. A nan za ka zo ka yi creating ɗin username. Username ka wannan Gmail. So sai ka zo bari mu sa Ahmad. Baya son araba. Ahmad Zakariya. gmail.com. Bari mu taɓa next mu gani ko zai wuce da mu. Yau da wuce da mu. A nan sai ka zo ka yi creating ɗin password wanda ba za ka manta ba. So amma da fara ana so dole sai dai ka sa suna da number waya ko kuma da wasu nambobi dai haka. So bari mu sa yawwa, sai ka sa
lambobi haka ya raba suka taɓa next muga ko da wuce, kuma bai wuce ba, ba su samu adadin da suke so ba. So bari mu ƙara lambobin ga har yanzu ba su samu abin da suke so ba. Bari mu sa Ahmad Zakariya 221133. So bari mu ga ko wuce yawwa gashi nan kamar yadda kuke gani ya wuce da mu. So kamar yadda kuke gani wannan shine email ɗin. So mu taɓa next. So kai gaskiya ba lalle kawai direct ya wuce da kai nan ba, zai iya nuna ma sai ka sa phone number naka sun turo ma code, sannan zai iya buɗe maka sai ka zo ka taɓa I agree. Sai mu jira shi. So da zarar ya wuce maka nan gurin email ɗinka ya buɗe. So abin da ya sa kuka ji na ce hanyar da za ka samu kuɗi da email, so akwai platform da dama wanda ake open nasu, ake buɗe su, kuma mutane da yawa ba su da email, ba su san ma hanyar da ake bi a buɗe email ba. So wannan ita ce hanyar da za ka bi ka buɗe email. Idan kuma wannan bidiyon kun ji daɗinsa ku danna mana like. So shine zai sa idan naga bidiyon nan ya tafi, a bidiyo na gaba zan nuna muku hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da email naka. So mun gode da kallon wannan bidiyon. Sai mu sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.